sallar dare tana rage wa mutane cututtukan da suke damunsu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alaikum bi qiyamil layli fa innahu da'abu salihin qablakum. Ku rika yin sallar dare domin mutanen bayan ku sirrin da suka rike kenan suka rabauta. Wa inna qiyamal layli qurbatun ila Allah. Yace kuma sallar dare tana kusantar da mutum zuwa ga Allah. A can gaba yace wa maqaradatun lidda anil jasad, kuma tana fatattakar cututtukan gangan jiki. In kana da wata cuta da ta dame ka, ko ta ƙi jin magani, ko kafin ka yi jinyar, to ka haɗa mata da sallar dare. Ko baka yi addu'a akan cutar ba, kawai ɗaya daga cikin amfanin sallar dare shine maganin cututtukan gangan jiki. Don haka karka ɗauka Allah zai saka abin da zai wahal da kai ne, ko ya saka amfaninka ne, kai za ka samu ƙarin lafiya. Wani hadisi Imam Tirmidhi ya rawaito, kuma Albani ya hassana shi. Wannan kaɗan ne daga cikin falalolin sallar dare. Yaushe ne lokacin sallar dare? Lokacin sallar dare shine al-lailu kulluhu. Ji waɗansu malamai tuna ce qiyamul layl. Duk sallar da kai tun daga bayan sallar magariba yana ci. Suka ce saboda ai an ce al-layl wa min al-layl, kuma layl yana farawa ne daga idan rana ta faɗi. Sannan da aka ce lailatul qadri khairun min alf shahr, to ai laila din tana farawa ne daga lokacin da rana ta faɗi, an shiga lailatul qadr. Waɗansu malamai kuma suka ce a'a, daga kan sallar isha'i ne. To wannan shine yafi rinjaye, saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Malam Albani ya kawo wannan a cikin da yawa daga cikin bayanan da zan yi, na yi talhisi ne daga cikin littafinsa na fiqh qiyamul ramadan, ko kuma qiyamul layl. Littafi ne da ya rubuta, risala ce mai shafi 25. So yake cewa tun daga kan bayan isha, duk sallar da zaka yi har zuwa lokacin sallar asuba tana cikin sunanta qiyamul layl. Kuna fahimta? Don haka ba wai dole sai wanda yake tashi can cikin dare ya samu ba. Wanda ya a farkon dare ya samu, wanda ya a tsakiya ya samu, wanda ya a ƙarshe ya samu. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah zadakum salatan wa hiya al-witr. Allah ya ƙara muku wata sallah bayan fadillan nan, ita ce sallar wutri. Fa salluha baina salati al-isha'i ila salati al-fajr. Haka ku yi ta tsakanin isha'i zuwa al-fajr, duk lokacin da kuka yi. To amma mataki ne, akwai wanda ya fi. Wanda ya je can ƙarshe a sulusi na ƙarshe ya fi lada. Wanda ya yi a tsakiya ya fi, a shi yake binsa, sannan wanda ya a farko shi yake bi. Ana rabawa ne a cikin sulusi. Idan na ce sulusi, ina nufi ka raba awoyin dare kashi 3. Mu ɗauki misali daga faɗuwar rana zuwa lokacin da alfijir zai keto. Shine a ce misali a ce rana tana faɗuwa a garin ku karfe 6, sannan alfijir yana ketowa karfe 6, ba ka samu 12 hours ba? To sai ka raba sulusin farko 1/3 na 12 shine nawa? 4 hours. 4 hours daga 6 zuwa nawa kenan? Zuwa 10. Wannan duk wanda ya sallah a wannan lokacin ya samu sulusin dare na farko. Kuna fahimta? Sulusi na biyu shine ka ɗauki 4 hours na tsakiya, shine daga 10 to nawa? To 2 AM. Wannan ma in kai sallah ka samu sulusin dare na biyu, shine wanda yake sama da wancan al'ada. Sai na ƙarshe shine daga 2 zuwa nawa? Zuwa 6. To kafin alfijir ya keto, tun daga kan 2 wannan awoyin to duka suna ciki. Kuna fahimta? So wanda ya tashi a can na ƙarshen ya fi lada. Wanda yake binsa shine wanda ya a tsakiya, wanda ya karfe 4, karfe 3, karfe 2 duk ya samu na wanda ya fi. Wanda ya karfe 1, karfe 12, karfe 11 ya samu na biyu. Wanda ya kuma daga karfe 10 ya ƙasa ya yi baya daga kan bayan isha, wannan kuma ya samu na ƙarshe, amma shi ma dai ya samu juz'un minal layl. Kuna fahimta?